muna kan sha na rayuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za zu kansa yau ba za ta ba wannan za ta ba zaman lafiya na Najeriya ne inda labaran jaridu da suke fita kasashen manya-manyan kasan waje lokaci ya yi kasashen manya-manyan Amerika da kasashen da suna tociya na demokrasi su tosaya ma kasashen da Afirka da kasashen Laraba da kasashen Musulmi koyaushe suna so su kullum fitinan zuba da gini shi su nuna cewa ba su suka yi ba yanzu a ce a fita har Amerika samu suna zanga-zanga cewa a ba wasu yanci a Najeriya don wasu tada fitinan yanzu ga Boko Haram ba gama ba ga masu sata mutane ba gama ba ga halin da ake ciki shin ba za su tosaya mana ba su doke mu ma bani adam muna bukata hutawa ba me yasa suke riyawa cewa yanci dan adama ba yanci dan adam na bari mutane sun ga kullum ficinan don a sai da makamai a yi waɗannan yanzu ba ana faɗa cewa a tama Daesh da Boko Haram kasashen manyana suna da hannu a ciki ba me yasa suke wakar da yan Afirka ne me yasa suke wakar da kasashen musulmi me muka yi masu ne su doke mu bani adam me yasa shi an zuba da gini su kanta Qur'ani har farko har karshe Qur'ani ba wani annabawan da zai wuce ba suka wuce ba wanda bai kare kansa ba ajinin ba wani rahman da ya ba kushi a cikin Qur'ani to ne sun damu shi dai sun gan karshe mu wannan zuba da gini Boko Haram ba mu gama ba shi a fito a ce wai a ba kuwa yancin ajinin sa a faki da wannan na zanga-zanga wani su kasashe da suka ci gaba mun na ga shugabannin na mun san mu ba komai ba ni game da shugabannin manya-manyan kasan waje amma kuma muna da yancin da zamu kare kasanmu kasashen Afirka lokaci ya yi su ba da ginin ya isa duk hanyar da za a yi corona ke ba abin da ba su yi ba Allah na ya kare mu corona an tabbatar ficinan corona ba abin da ba yanan ba amma duk da haka a ta kikkiro mana ficinan to me na yanzu na gira a sa na gira cewa wai kasan da bai ba da yanci a jini ba a ba wa yaji na yanci na gira ko dabba kake botawa yake ce da kai komai ma wannan iskanci ne wanda ake so a cuce mu a mayar da mu wani abu muna yanzu lokaci ya yi 'yan siyasa musulmar da hankalinsu cewa kasar na fa a saya a fuskanci Allah kawai ne ji kunya kan ajininsa kawai ji da wulakanta duk mutanen da kuke dogara da su kome da su mutane demokrasi nasu karya ne ba demokrasin kirki ba ne ba sa tosaya mana ba sa kaunan mu ba mu san me suke so mu yi masu ba duk duniyar na duk bala'in da ake yi na saba ma Allah da kafircin da ake yi a ce wai har yanzu ba wani yanci ba ya jininsa ana so a tar da fitina su duba Sudan yadda aka raba Sudan wace irin nuna Sudan ke ciki an raba kudu da arewa da kudin kenan wanda ake sama akwai mai yanzu an hada su na ta kashe junansu shin ba za ku tosaya mana ba shin ba kasashen da suke dawa demokrasi da suka ci gaba ba za su tosaya mana mu da suke ce mu ne duniya na uku har yanzu bacci muke yi su duba Sudan ba a tosaya mana Sudan abin da ake ciki ba a tosaya na irin Syria abin da ake ciki ba a tosaya Yemen ba a tosaya mana duk kasashen da ake fa me yana amfani zuba da gina a ringa sai mana kasashen a ringa sai mana makamai menene ne muka yi maku ne ba ku son zaman lafiya ne malam yanzu malam ka duba abinci ma yanzu abinci ba je koina ba yanzu abinci na gidan mu ba wanda fici nan ba ne yanzu duba mutanen da aka kashe Sokoto a cikin wannan sati shi ce wanda ma su duk abubuwan da ake kamar da zai ba hankali ba zai taba dauka ba a wannan dukiyan da ake kai ma barayin a cikin kawai wa suke ba dukiyan wa suke bayan su abubuwan ne a to sai mana a doki mu mutane mu ma waɗannan da suke da'awa cewa ba wasu yanci a ba wani abubuwa lokacin biyafar ma haka suke tashi suke so su murguje na gida Allah bai ba su nasara ba to har yanzu ana nana ta fama da wannan ku bar mu mu huta mu zama bani adam mana mu saya mu ci gaba da duniyar da muke ciki
an wuce mu na zancen duniya, an wuce mu na zancen duniya. Atta ba za ku tosaya mana mu zama mutane, ba za mu rasa Allah mu ba, ko da mu rasa duniya ba za mu rasa lahira ba. Za mu tsaya mulki addinin mu, za mu tsaya mu so Qur'anin mu, za mu tsaya mu rike manzo Allah ba yanda za a yi shi mulki addinin mu. Muna kira kananan munafikan mu da wanda ba su sani ko ba, ku ga yayin masu demokrasi na da bayan da suke so su lalace mana, duk bala'in da muke ciki suna gyawo mana cewa mu kaza kaza na yanzu suna neman wai yanci mun su muta. Wace irin yanci za a yi kuma, wace irin rigima ne ake sa kunna kuma, wani wuri ake sa ba su yanci? Ba kwa jin mu mutane na bar mu musamman mutane. Wannan zuba da gini da ake, wani sace-sacen da ake, wani bala'in da ake ce kasashe larabawa da kasashe musulmi, me muka yi maku ne? Ku bar da bambani adam mu zama lafiya mana. Allah muna roƙonka duk wanda baya son addinin ka kuma baya son musulmi, Allah kai maganin sa. Kuma kasashe manya-manyan zaman lafiya mu zaman lafiyan ku bar koyi zaman lafiya ma samu ci gaba mana. Allah ya samu dace. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.